danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Kafta. A gajeren labarinmu na yau, zan san baɗo muku labari ne akan wani mayan san nuna jarumta mai suna Chocalistic. Shi a rayuwarsa ya ƙi jiran a nuna ragwanta ko wata fuska ce a ko'ina. Ran da matarsa ma za ta aihu tana kukan aihuwa. Zabga mata mari ya dinga yi yana cewa ta bada shi. Ke me haka? Ban baki. Shiru. Kuma ba matan jarumi ba. Ke ana sauran kwanta a rayuwata. Yaro, aiwa hauka ce sai ki ta mana ihu don zaki aihu kamar wata akuya. Shiru. Sannan wani makwabcinsa mai kiwon doki. Aka samu ɓacin rana, doki ya kamta masa cizo a kafaɗa. Mutumin ya sa ihu. Mene ne haka? Me kace? Cizo na doki ya gabana. Yanzu cizon kake wa kuka. Cizon kake wa kuka da ke hankali kawai. Yaro, rawan banza. Shi kenan ana haka wata rana sai wani yaro kuna matan narkamar harbi. Yaro ko ya bare baki ya sa ihu. Kai, ai na nake jin kuka ne ye. Kai, wai ke mana kuka ne anan? Ye. Yawa, wannan yaron ne ashe ke mana kuka. Kai. Wani irin ragwancin banza ne wannan kana da mishi kana kuka ye. Me yasa me ka kuka me kake yi? Kuna ma ce ta harbe ni. Me? Kunama. Shi ne kake ta wannan ihu kamar ana yin kaka? Ni ba na son ragwanta a rayuwata. Wallahi idan baka ji zafin ba ne. Sabo, ina kunama take ye. Ga ta ce ba ta gudu ba. To kaga na sa nuna ko kunama harbe ni. Ai ko kunama sai ta sambaɗa masa harbi. Ayo. Yaro, ci gaba da kukanka. Yanzu manya za su fara nasu. Subhanallahi. Kuma kai, amma ka bada maza ba Chocalistic. Duk jarumta taka, hawa kai kuwa. To mun ji kukan manya. Allah shi kyauta. Daga jaran labarin mu kenan da muka samu gudunmuwarsa daga Sajinjin Abubakar. Mun gode.